Ki nuna isarki a ko'ina, ki nuna isarki. Wallahi Batula ke ce abin yabo gun Allah sarki. Salamu alaiki sayyida, salamu alaiki, salamu alaiki umma abi hagamu gare ki. Salamu alaiki sayyida, salamu alaiki, salamu alaiki umma abi hagamu gare ki. Kan bayi rabbul ibadi ga wani bawa wanda ba shi da kowa sai kai, ka karfafa min gwiwa, ka ara mun dama, ka tare ni ji da kai da dagawa. Ka bani ka bani rabana, ka bani ka bani, ka bani inda ko in je in sake jiji da ruhin yan uwa. Wanda ba shi da farko shi za mu ce ka yi wa salati, annabin duka sarki sha ambato habibu zati, alihi na sasadu har asahab a wannan baiti. Aninka salatu rabana, aninka salatu adadawa zima wata babu wanda ya santa maulati. Salamu alaiki sayyada, salamu alaiki, salamu alaiki umma biya ga mu gare ki. In na ce muku sarki dan Fadima batu ya kare, babu mai mini sai shi, in ma akwai shi to na kore. Duk abin da ya zo mini in babu sansa to na ture. Da himmar gausi aka sanni bani da sisi, shehu barhama ni dai ka bar ni naka komai za a yi ka zare. Rawanin kan sarki wa zai taba ya sha bulala, Amadiyarwa na san ba madiyinka sai dan faila. Zulma arifi jirgi kowa ya shige ka ya san Allah. Abamu shehu kar a bar mu da kanmu, dan yisar maulana sharif na sala aimin sainin intilla. Shi da komai mai zai yi banda roko malam, dukkanin roko na ina yin sa ne a wannan kofan. Masu gashi a kullum suke bani duk da wannan halin. Mu tashi ya kamata duka mu tashi, mu ga ida azima duba idan ganin ta duba gatan nan. Sallama muka ɗauko ba mai tare mu mun nufi boda, mu wuce duka bayi miƙas da kai a babbar fada. Mu cire rawani mu gaishe ta rabu ya zama shaida. Salamu alaiki Fadima, salamu alaiki umma ga wasu bayi a sanda mu a samu alayin ɗan gida. Salamu alaiki sayyada, salamu alaiki, salamu alaiki umma biya ga mu gare ki. Na ba mu da kowa sai ke ki jaddada mana niyya, babu mai mana sai ke mun zo ki je da mu mun shirya. Ki rufe mu da tsantsar kauna ta kai mu karshen kuriya. Ki
kai fafa harshe mi ta yabo a kowane sashe ki mun yi zini yau ma in je in ji da ruhi na rijiya kina fada girma tabbas a ko'ina ke ɗaice na ba masana sanin ma da kansa ya san kece wata ba ta da farko ƙarshen ki babu ni malace shigar ki daban ne haka za fitar ki daban ne kina yi wa kowa mai hankali yake iya gane me na ce shikin sama tuntan kece diya gana na Khadija kin gama mana komai ruhin rijali karshen hujja ba su faki ka zo ba mukamin ki har a kakin soja ko wata mukami Allah ya tattara miki ummi Fulani da Hausa kanuri naki ne ba shakka waye ja ba a kama da ke na rantse na faɗa musu duk wani taron da babu ke ya watse ya kike yi wa kowa da kin nuna baki so an gintse ta dole halitta su zo su sallama miki binta a nan kike kotan kamar in ce amma zan daure matse salamu alaiki sayada salamu alaiki salamu alaiki ma biya ga mu gare ki abin ba dadi ya ce dan mutum da kin matsayinta wanda faɗi mawa kaji Allah yana faɗi da faɗauta na ji annabi ya ce mai sanya so ni sai ya so ta dan Allah halitta mai san uwa ya so ƴaƴanta dubai mana kallon waiwaya zai gane mafita tun yi na haka na san kalbin nabi mai girma ce gagarar masana kafta girma hankali ta zauce gabata da farko ko ya kaki ta to ka goce sabida buwaya kafin ta tashi an mata hanya ana haka ne don mu gane ko'ina aka leka kuna na ce ya taso bayyanar batulu to buya ne wanda bai taba kuka ba babarsa ce a raye ku gane ko ana kimu dai ruhinmu ya riga ya kone ko wata ibada in babu santa an rufe boda kana iya komai a barka in faka ki batulu yanzu ne mutum ya riga wai har za ya ja da zancen Allah can saman sama har kas an rayu ne da na batula in yaban da muke mata ne ba ka so kawai bar sallah ka ɗauki misali akwai da babu sa su suke ni ana yafa komai wallahi ban da kin halin nan mu kula salamu alaiki sayada salamu alaiki salamu alaiki ma biya ga mu gare ki nana zan mutu dan keke ce kadai abin faharinmu duniya ba komai in ban da san ki wayo umu ki zare mu da rubin duk zamani ciki da wajenmu ki bayyana siffa
mu ganki ko ana tara kofa, ki jaddada haske a zuciyar mu mun ta kofar barhamu. Sadiqa Saddiqa ke ce kadai akan matsayinki, Zakira Zakiya ba ai in babu sa hannunki, kuma kowane sarki ya samu ne silar matsayinki. Ki nuna isarki a ko'ina, ki nuna isarki, wallahi Batula ke ce abin yabo gun Allah sarki. Masu isa kaf aiki suke bare ni bawa, shi ciwon ajali in ya sauka dole ne duk warwa. Wasu na yin kuka, wasu dariya suke harshewa. Muna da bukata kafin mu bayyana santa, dan Allah a dubo halin da muke ciki a wannan rayuwa. Da so muka taso, so ne silar mutanen Yarwa. Muna daga hannu mun yi garkuwa da Ahmadu Yarwa. Ki sa mana hannu aikin mu kar da yayi karkarwa, sabida imamu mai fadi ma abin farin mu. Ki mun sanadi dan abba zai tura na alaki karkade damuwa. Salamu alaiki sayada, salamu alaiki, salamu alaiki fadi ya gamu gare ki. Salamu alaiki sayida, salamu alaiki. Ummul Hassanaini abbatin jina ne yayi aikin